أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن خاتم أولياء الله وعن خليفته الإطلاق برحام عبد الله عبد الزاد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. A tun lokacin da ƙasa ta ɗauki maganganu da yawa musamman akan abin da ya shafi ɓarayin aljannu, farawa da abin da maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi a cikin maganan da ya a cikin azumi na cewa akwai aljannu waɗanda suke da alaƙa da shi ta addini. Mutane suka yi ta surutai a kai, ni ban magana a wannan lokacin ba, abinda ya sa ganin cewa 'yan uwanmu kuma malamanmu musamman matasan malumma zakunan faida wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan karnin da su, wanda ina ganin a wannan karnin dai kamar su ne isharar shehu radiyallahu anhu da yake cewa wa ubrizu lil jilil jadid misala arju an yakunu khaira misalin lil jilil jadid. Allah ya saka musu da alkhairi, irin su shehina Sheikh Abul Fatahi Athani Attijani, da malami da ma'anan malanta a Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa, da al'imam shehi ɗan kwalisa maulana a Sheikh Imam Junaid, gashi shehi gashi gayi, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran duk waɗanda suka yi ta maganganu suka yi ta ta'aliqat akan maganin shehu radiyallahu anhu. Wato ni duk lokacin da kaga an yi wani abun da ya kamata kamar in yi magana na kuka ga ban yi ba, ni na ɗauka waɗannan 'yan uwan namu in suka yi magana ya isa. Ba bukata ta ba a komi sai an ji murya ta, a bukata ta saƙon da nake so ya isa zuwa ga jama'a, shin ya isa? Ba dole sai ta harshe na ba. Duk wani ɗan uwa da ya tashi ya yi wani abu wanda ya gamsar, to ai an gama, dama aikin nan fardu kifaya ne. Iza qama bihil ba'du saqata adil baqin. So in sun riga sun yi, wallahi ya gamsar. Yanzu ma ba ina so in maimaita wani magana bane akan nasu, sun riga sun yi duk abin da za su yi, illa iyaka ina so in nabbahar da jama'a wani abu wanda ba a kula da shi ba, shi ne kawai. Shi ma da an samu wasu sun tashi sun yi magana a wannan barayin, da ba sai na yi magana ba. Can baya magana akan abin da maulan Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, ake ta masa inkari, al'ummar musulmi ya ilahal alamin, dan Allah ina muke so mu tafi mu sha giyar kungiyanci kawai, wani ba dan kungiyanmu bane, duk abin da ya faɗi ba mu yadda ba, subhanallah. Amma in ba haka ba, a maganan Sheikh radiyallahu anhu, dan Allah ina maganan wani damuwa. Aljannin nan in har za a yi wa Shehu radiyallahu anhu inkari akan abin da ya faɗa, to inkarin zai zarce zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man lam yajib da'iyallahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Ga quluhiya ilayya
annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila alhaqqi fa amanna bihi, zuwa ƙarshen ayoyin. Shehu radiyallahu anhu ya ce a cikin aljannu akwai 'yan ɗariƙa, wallahi faɗa muku ne bai yi ba, akwai 'yan izalama, domin wa inna minnal qasituna wa minna duna zalikuna tara'iqa qidadan, muna da ɗari'u kala kala, har 'yan shi'a akwai, da nassin alqur'ani. Duk ai thakalai ne su ma mukallafun ne, duk abin da ke cikin mutane akwai shi a cikin aljannu, akwai shi a cikin aljannu. So da haka ashe wannan ba wani abun mamaki bane idan ka biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala da aljannu, kuma ka tabbatar cewa wannan addinin an bar shi a hannun magada annabawa, ashe lallai duk abinda walil warith mithlu zalik ko alal warith mithlu zalik ko magaji yana yin abinda wanda ya gada ne yake yi. So da haka wannan ba abin magana ba ne. Abinda nake son magana a kan shi shine abin da ya faru a Kano. Gwamnatin Kano ta kira malam mijin Aljana ta ƙure shi, kuma ya amsa a gaban gwamnati cewa abin da ya yi ƙarya ce. Bighaddin nazar cewa ya amsa ne ɗau'an ko ya amsa karhan, akwai lafuzan shi da ke nuna haka. Yana cewa gwamnati wasa ce, gwamnati ta ce bata san abu a yi. Wato waɗannan kamar talwihan yana nuna cewa ba wai dan ya gamsu da ƙaryata kanshi ba, a ya yarda ne zai ƙaryata kanshi saboda ya kubuta. Ba ina sharhi akan wannan ba, amma mu ko da an samu Ibn Taymiyyah ya faɗaɗa magana akan mu'amalar mutum da aljani, kamar da 'yan uwanmu suka kakkawo waɗannan malamai matasa, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma fatawan shehin mu Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, Allah ya kara masa yadda, na cewa magana banza ce ko ce ƙarya ce a ce mutum ya auri aljani, ba jinsi ɗaya ba ne. So da haka za su zama ba za a yiwu wani mutum ya zo ce maka ya auri aljani. Amma abin da nake so in yi tambihi a kai, gwamnatin Kano Allah ya saka da alkhairi, amma ku sani akwai sauran wani aiki guda ɗaya, wanda kuma irin wannan abin da zan magana a kai shine ya zama zari'a zuwa ga samuwar wani har ya ce zai auri aljana. Kafin a samar da waɗannan, ba mu ji ba a baya cewa a ƙasar Hausa wani ya auri aljana, ba mu ji ba. Ana bori, ana tsafi, ana komai, amma a ce an auri aljana har an haihu da ita, ba mu ji ba. Sai da aka samar da wani abu, sai wannan abun ya samar da wannan. Menene wannan abun? Shine ruqiyya. Dan Allah al'umma mu nutsu, karge kungiyanci ta sha mana kai, a ce ai zan magana ne saboda 'yan wata kungiya ne suke yin ruqiyya shi yasa nake so in soke sa. A'a, ni akan kaina na san akwai waɗanda, amma kaɗan ne sosai, masu intisabi da cewa su 'yan ɗariƙa ne amma suke ruqiyya kawai don neman kuɗi. Yanda wancan mutumin ya ce don ya samu ya sai shinkafa da dawa yake yin wannan ƙaryar, haka fa su ma 'yan ruƙiyyar nan suke wannan ƙaryar fira da aljani. Ba ina maganar ruƙiyya akan ma'anan magani ko addu'a ba, wannan ya inganta. Wa ma adraka annaha ruqiyya ko wa ma yudrika annaha ruqiyya, wancan hadisin na faladagatil hayyatu ra'isal hayyi ko ya tabbatar mana da ruqiyya a lafazinta. Amma shin waccan ruqiyyar da ta zo a sunna lafazin ita ce wannan da mutanen da suke yi? A'a, wannan da suke bokanci ne. Ko batijja ne wannan abin, ko ɗan izala ya yi, ko ɗan waye bokanci ne fira da aljani. Don mu tun da muka taso muna bambance tsakanin malami mai addu'a da boka cikin ta'amuli da jinni kawai. Malami mai addu'a zai maka rubutu, zai baka laya, zai ma addu'a, a sauke Qur'ani, ayi addu'o'i, har ma a yanka wani abu a ce wannan sadaka ne. Amma da mun ji an faɗi sunan aljani, ana kiran aljani, ko za a sa aljani yayi kaza, ko za a hana aljani kaza, to mun san bokanci ne. Tun da muka taso haka muka sani. Sai aka zo aka yi modernizing bokanci yanzu, sai aka laƙa mai sunan sunna. Subhanallah, tilka izan qismatun dhiza. Wannan zalunci ne.
ai modernizing bokanci kuma wai alaka mai sunan sunna. Jama'a ya muka ɗauki sunna ta zama abun wasan mutane ne? Subhanallah, wallahi abin da ake dinnan bokanci ne. So da haka gwamnatin Kano ya kamata ki ƙara faɗaɗa aikinki. Duk mutumin da zai zo ya ce yana fira da aljani, yana sa shi, yana hana shi, kawai ka samu ɗan mutane kai ta tsala mai bulala ko ka zuba mai wani ruwan sihiri ya yi ta sabbatu, sai ka ce wai ba shi bane yake, wai aljani ne yake yi. Ƙaryar banza, ƙaryar banza. Kuma wai ka ce wai wannan abin addini ne kakewa. Ka zagi wanda zai rubuta ayan alƙur'ani ya baka ka sha, amma ka ɗaure bayan ka goyi bayan boka. Kuma da ma ya tsaya a cewa shi boka ne, sai a mai hukuncin boka. Azzalimin ya ce wai wannan addinin musulunci ke sunna ce ke. A gidan wa ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi irin wannan addu'ar? Ya an kawo mai wani suna fira da aljani a jikin wani. A wurin wa ka ji sahabbai sun yi wannan abin? A wurin wa ka ji tabi'ai sun yi wannan abin? A wurin wa ka ji atba'ut tabi'in sun yi wannan abin? Sai dan zalunci kawai kana so ka yi bokanci, sai ka zo ka yi modernizing din shi dan zalunci, ka laƙa mai sunan sunna. Da wani ƙarya yanzu da ake sunna chemist, islamic chemist. Me ya haɗa islamic chemist misali da itatuwan da aka samu, wasu daga India, wasu daga China, wasu daga ƙasashen Inyamurai ko Yarbawa? Kawai ka ce chemist na itatuwa, herbal medicine, ya isa maka maganin gargajiya kawai. Yau itatuwa ne fa, a haɗa wannan iccen, a haɗa wancan iccen, su tafarnuwa, su wasu hakukuwan ma shi kanshi mai sai da makan bai san su ba, da wasu hayaki, da wasu menene, da wasu menene, kuma wai ce maka islamic. Dan kawai yanzu ana damfarar mutane, an gane al'ummar mu suna son addini. Duk abin da ka zo ka sa mai suna addini ko mara kyau ne za su runguma. Shikenan kawai aka zo aka yi modernizing bokanci, aka ce mai ruqiyya, kayan sunna. Aka zo aka yi modernizing herbal medicine, aka ce mai islamic chemist. Saboda zalunci dole sai an yaudari mutane da addini. Wannan shi ake cewa ci da addini. Komi naka ka mai ƙarya ka liƙa mai addini. Ina laifi ka ce shagon sayar da magungunan gargajiya na itatuwa? Mal farqu bayna haza wa zak? Babu bambanci. Ka zo ka ce jama'a, ni dai bokancin nan naga zan iya yin abuna, tunda Allah ya hore mu wani abu da zan iya magana da aljani. Ka yi ƙaryar ka yadda boka ya saba ƙarya, amma ka ce wannan abin shine addini, shine sunna. Ya kamata mu shiga hankalinmu. So da haka matukar gwamnati za ta zo ta ƙaryata wanda ta tsiye wanda ya ce ya auri aljana, to ta zo ta tsiye duk wanda ya ce yana fira da aljani. Ta zo ta tutse duk wanda ya ce yana fira da aljani. Zai sa shi, zai hana shi, zai ce zan yanka ka, ta ina za ka fita? A ta hanci zan fita. Ta ina za ka fita? A ta baki za ka fita. In ka ƙara dawowa in maka mi'a zan kashe ka. Wai haƙari wata ƙaryar ma sai a ce to bari zan musuluntar da kai. Wai kana magana mutane suna ji da kai da aljani, aljani ya yi magana. Wani abokina yana ban labari, ba Allah ya saka masa da alkhairi. Wani mutum na dan mai aduwa ne, ya ce wani lokaci a gidansu wata kanwashi ta samu matsala irin wannan, sai iyayen suka je suka kira wani limami kusa da su, da dan gemin shi tsuwat, wallahi ba Allah ya kwan biyu ya sa kanshi wannan harkar ta bokanci, ya zo ya mata ruqiyya. Sai ce shi abin da ya bashi mamaki, ji abokin na faɗa, ce abin da ya bashi mamaki da ya zo sai ce a kawo mai ruwa zai yi alwala. Aka kawo ruwa ya yi alwala, sai ya nufo wajen wannan yarinya mai aljana, kawai sai ya kama ta daddanne, wai zai fidda mata aljana zai rukiya. Sai ce kawai sai yi dariya, sai ce to ai an ce wai taba mace yana kariya alwala, ga ta malam ya ji yayi alwala kuma ya zo ya rungumi diyan mutane zai mata rukiya. Da wannan ya huta mana ba sai ya alwallan ba. So da haka duk wannan wani nau'i ne na bokanci. A kawo maka ajanabiya, ka sanya ta a lungu, kai ba muharraminta ba komai ba, ka taba jikinta inda kake so da sunan ruqiyya, azzaliman banza. Zan faɗi wani abu billahi azim, wanda ya faɗa min yanzu haka yana nan a raye, abin da matar shi ya faru da wani limami, shi ya mutu, Allah ya ji kanshi, Allah masa rahama. Shi kuma wanda abin ya faru abokina ne sosai, muna tare kwarai.
sai ke cewa matar shi ta samu wani larura, ake zaton aljannu ne, sai ya tura ta wajen wannan limamin a je a yi mata ruƙiyya. Da ta je ya yi mata ruƙiyya bayan sun haɗu da mijin shi wannan liman, sai ke cewa malam wane, ya faɗi sunan abokin nawa, ina ka samo wannan matar? Wannan matar fa bata dace da irin ku ba, da irin mu ta dace. Kaji malamin ruqiyya, shi ba addu'an ne damuwar shi ba, wai har ya ga da irin su ta dace ba da wannan ba, wai shi saboda mijin ba malami bane. Wallahi alazim yadda nake faɗa haka mijin yake faɗa bane, ban ƙara masa ban rage masa ba, Allah yana shaida. Ashe kaga ashe a cikin ruqiyyar ma ana hada abubuwa munana. Amma duk da haka wai sai a ɗauki hankalin mutane a yaudare su, a ce shi ne sunna, a ce shi ne kaza, a ce shi ne kaza. To al'ummar musulmi ya kamata mu kula, mu mai da hankalinmu cikin gano hakikanin gaskiya, a daina yaudar mu da sunan addini da sunan sunna, kawai abinda ma bai yi ba sai a zo a ce an yi. Ka zo ka tattara itatuwa a shagonka, me kwan ka ce shagon sayar da magungunan gargajiya na itatuwa, sai ka ce shagon magani na musulunci. Me alaka? Kawai dan kana so ka yaudar mutane, ka san da ka faɗi musulunci za a yi ta zuwa mutane yanzu a makance suke bin musuluncin ba karatu. Ka zo ka yi modernizing bokanci, fira da aljannu, a ya fita, a ya dawo, a ya na musuluntar da shi, a na yanka shi, a zan kona shi. Ka ji dan Allah, wai zan kona shi, wai zan kona shi. Amma duk gurin kai kaɗai ka ga konawar. To ai ya kamata yadda yake magana ana ji, to in zai fita a ga fitar shi, tunda kai ka ce ya fita. In ka kona shi a ga yadda wutar ta tashi, a ji kauri. Amma ya za a ji magana shi dan ƙarya da ha'inci? Amma ka dawo ka ce kuma lokacin da ka kona shi ba wanda ya ga wutar, ba wanda ya ji kaurin, ba wanda, ai ya kamata in zaka kona shi sai ka fidda shi bayan gari, dan karka je ka kona shi a cikin ɗaki, tunda hawas sun riski muryar shi, to ya kamata su riski kona shi. Da fata fahimce ni, in dai hasa daga hawas za su riski murya shi, to ya kamata su riski kona shi, su riski kaurin kona shi, su ga hayaki, su ji zafin wuta kona shi. Bokaye kawai. Saboda ina kira wa gwamnatin Kano, aiki na gaba shine a kula da masu ruqiyya da sunan addini. A'a, yanda wannan mutumin yayi ƙarya dan ya ci abinci, haka suke ƙarya dan su ci abinci. Kuma yadda wannan mutumin ya zama abin shi kawai bokanci ne, wannan ma fa bokanci ne. Mun sani tintin, musamman kai mai girma a kwamishinan addinai, malaminmu, jagoranmu, malam Dr. Tahir Adam Baba Enforceable, kana da khibra sosai akan harkar tsafi, bori da sauransu, tun da kai malamin Hausa ne ina zato, duka waɗannan ka karance su a jami'a, har ma ka karantar da su. Ka san ruqiyya, na tabbata kafi na sanin ruqiyya dan faraci, na tabbatar. Dan Allah ku daina yin wa wasu mutane mujamala saboda ana ganin suna da wani ƙarfi, amma wanda ba shi da ƙarfi ku zo ku danne shi da ƙarfi. In dai wannan mutumin ya cancanci amai wannan tsiyan kwarai kuma ya cancanta, to ku gwamnati ne, duk wanda ya cancanci amai tsiye ku kira shi kuma ya tsiye kawai. Ba ruwanku da ƙarfin shi ko na makamancin haka, wannan shine adalci. Amma ina ji muku tsoron ya zamana wanda yake mara ƙarfi hukunta shi in yayi laifi, mai ƙarfi kuma a kyale shi je ta baɗala shi. To in aka yi haka, ranka da Allah ya taimake ku, akwai ɗan kuskuren da nake ga ya kamata a ɗan gyara. Cikin ladabi da girmamawa nake wannan maganan. Sannan sauran 'yan uwana masu kallo na da saurare, dan Allah mu aje giya kungiyanci a gefe. Wannan maganar da nake yi, kamar da na faɗa muku, na san waɗansu daga ba'arin mutanenmu 'yan Tijjaniya da Allah ya jarabce su da wannan ƙaryar da wannan bokancin na zamani, da yi wa sunna ƙarya, na sani. Kuma hassu nake magana, ni ba yana magana akan wani ɗan izala ko, ni gundarin aikin nake magana akai. Ƙarya ce, dabo ne, bokanci ne aka zamanantas kaɗai, kuma aka liƙawa addini. Allah ya isa. Ba ruwa na ɗan izala yayi, ɗan ɗariƙa yayi, ɗan faida yayi, ɗan ƙadiriya yayi, ɗan shi'a yayi, ɗan kowa ma in yayi ba daidai bane. Kuma ɗan kowane ɓangare wanda ya sa kwaɗayi a ran shi, ya rasa hanyar sana'a kuma ya kasa samun ƙana'a,
yana yi, damfara suna yi. So da haka ni ina magana ne akan duka, ba akan wani ɗa'ifa. Dan ni alhamdulillah, ko da yake bai kamata in faɗa ba, amma zan ce ni ko da na sha giyan ƙungiyanci kaɗan na kurɓa, ba ta kai ta juya min hankali ba. Zan iya yin insafi akan nawa da wanda ba nawa ba. Duk abin da kowane ne ya yi kure, ya kamata mu fito faɗa makan mu gaskiya. Sannan duk wanda ya kawo gyara, in dai an tabbatar gyaran ne, ya kamata a ansa. Dan Allah, wannan giyar ta kungiyanci da muke sha, mu bari mayan wadda muka sha a baya ya sake mu, kuma kar mu ƙara shan wata. Dan Allah mu taimaki kanmu, dan Allah mu taimaki kanmu. Wallahi ba haka muka yi ba, muna cikin haɗari mai girma. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sai an ji ku.